Ulki turawa Ulki turawa Ulki turawa Ulki turawa Sai na saka waɗannan jakunan yan ƙasar Indiya suna kashe junansu da kansu. A kowane irin yanayi, a kuma cikin kowane irin ƙarni, mutum baya taba tsallake rubutacciyar ƙaddararsa. Sanin hakan ne yasa na ji kamar tsaga zuciyata aka zara tsoron da ke cikinta. Na yi rantsuwa zan yi aiki da kundin tsarin wannan ƙasar tamu, kuma ba zan aikata dukkanin wani abu da ya saba da ƙa'idojinsa ba. Zan yi wa ƙasa ta biyayya tamkar mahaifiyata, zan kuma kare dukkanin wani abu da zai cutar da ita. Iya dokokin ƙasa ta na ɗauki alƙawarin karewa. Ban taɓa yi muku alƙawarin ba zan ɗauki makami idan ta kama ba. To ka fara tattaro danginka, idan kuma kashe ni kake son yi, to ka sani zan ƙarar da zuriyarka. Ƙarshen bauta! Sabon kamta na musamman daga kamfanin ku mai farin jini, Sultan Masu Barbada!